Madam, zan koma bakin aiki. Ga ƙanina nan ki kula min da shi amana. Tamkar ni za ki kula da shi. Saboda farin cikin shi shine nawa. Ba na son ganin ɓacin ran cikin ji. Ok, ba damuwa insha Allah. Sannan ki bi duk abin da yake so. Ko me yake mai ko da hakan zai zama matsalar ɓacin ranki. Shi dai in samu farin cikin shi. Ok, an gama. Ba damuwa insha Allah. Ba komai kake damu. Ai ina da ki. Saboda kin san mu sojoji? Dama saboda haka muka shiga aikin soja. Gaskiya ne. Sai an jima. To Allah ya kare ka, ya daga darajar ka. Ai karki da mu. Yau likitan ne yace zaki haihu. Muddin baki haihu ba ya ci wasu wallahi. Yanzu zamu je asibitin gani gaki ga cikin. In zuke cikin ma ya mai da shi jikin uwarsa zan gane. Haba. Ai kina haifewa sunan baba za a sa. Tunda shi ya alƙawarin yau alhamdulillah faduwa ta zo daidai da katiba. Ga mijinki. Madam me zan gani haka? Wallahi yaya gwaji ne. Ba kai ka ce in bashi kulawa ba in ka tafi, shine ni kuma da ka tafi na bashi duk kulawar da ya kamata. Wannan shine kulawar da na ce ki bashi? Gwaji ne. Sai muka je gurin likita. Muna zuwa gurin likita sai an samu karuwa juna biyu ne da ita. Kaga cikin nan dan kankani ko wata 8 kenan dan albarka za a haifa. Ya ce ta haihuwa namiji za ta haifa ko ba kai faɗa ba. Shi yasa nace tana haihuwa sai a sa sunan baba. Babe, dan Allah ka siyo min dan goriba mana haka da taura da dan tamatsitsi. Me? Dan tamatsitsi. Lalle notin kanki ya kunce zan kwakwada miki mari a gurin nan. Ka daina daga murya dan baba baya son ihu. Allah ya fara yi min shiru. To yaya ganin dai ka a jawo mana abun kunya. Yanzu wannan baiwa Allah aka ce bata samu rabo ba sai a ce kai juya ne ko a ce ita ce juya ka jawo dangin ta zagi. Yasa na samu. Dakata yaya kai ka manta kai fa soja ne. Kuma kana da aure kuma kai ma yadda aka yi aure aka haife ka kuma shi aure sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ka kamata a ce ka ba matarka kulawa. Ya kamata a ce sojoji an dan kara musu kwanaki in suka zo gida ko domin iyayensu. Wani zai yi shekara 2 bai ga uwarsa ba amma yana zuwa uwar ta sa mai albarka sai ga an ƙara mai matsayi dama ko baka dawo ma zan kira ka a wayance ka turo da kuɗin rago to shi yasa ka dade baka dawo bari ko na samu na dan ko da iska wallahi kai kace wai ta bani kulawa wai duk abin da nake so har abin da take bani a baki kullum ma tare muke kwanciya to kinga da ke da shi wallahi duk kashe ku zan yi ka kashe ni kana cikin hayyacinka kuwa ina matarka kuma kai ka ce min in bashi duk kulawar da ya kamata kuma ka zo ka ce min zaka kashe ni ya ka rage ihu ka kasa dan wallahi kashe ka zan dakata ka kashe shi dan annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka kira da babban suna ka da masoyin manzon Allah ka ga mai hankali malam kai waye ni masoyin annan Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam kai Allah ya tukan baban ku kaji Allah ya saba mun kai karawa ku kishiya doguwa dan banza shikenan kun ci darajar wannan sunan da ya kira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu duk abin da muke in aka ambaci sunan mana zuciyar mu tana sanyi domin albarkacin sa muke ci amma banda haka wallahi sai na kashe ku dukan ku amma yanzu ma ba zan ba ku haka ba za mu tafi da ku bariki za ku amsa koyari yalla bayan an ce ban aka je barikin nan lilo ake sa mutun yana you are very stupid yi mun shiru to yanzu ranka ya dade me zai hana mu je gurin likitan mu tabbatar da cikin yana nan ko kuma barewa yi mu je asibitin da shut up you are very stupid ina magana kana faɗan wani rubbish thank you ma la ilaha illallah wa ya quruna ce a ba inda zamu je wallahi mu je gurin likitan ne ya tabbatar mu je bayani daukan mun jakar ma ba zan dauka ba dauki kai kuma haka wani dan yegiya dan huce mana mu tafi huce oya ya rage za baya karkada aika wasu wallahi na ci banza ku kasance da YouTube channel din mu mai suna baban tinkiya domin nishadi kun ga yadda muka zo na kan motar nan idan mai motar nan ya zo billahi la yura ba da in bai ba mu kuɗi ba Allah yana fasa taya saboda kaga ce wallahi yana fasa taya ai ba aikin gwamnati muke ba bari a ce in mota ya kare za mu na albashi saboda taka ce kai in ba ta bace kawai zaman banza za mu rinka yi to ba sa kar ka manta shekaran jima bai rasa kuɗi a ɗakin babata ɗazu ba na zata a gyarge da baya karkada aika bas mata da mata ku zo mu garge baban takwai a ina ga muku mutane na ba ku din tsoron Allah wallahi assalamu alaikum alaikum salam da Allah tambaya nake ka san yadda kake kallon sa don uwarka wannan bawan Allah da kake gani wannan baki ne
kolanci aka kawo su shine nake so in mai da su yan iska ni kadai na san ko ina a area nan kuma ka san menene gaskiya ba zan ma kwatancen gidan delivery yan wake ko delivery kudin kanwa ba saboda duk yanda aka kai maye ne mai ya zaka ce mutum mai da girman sa haka ai irin wannan da suke shiga kamala suke zuwa suke sabon a cikin gari yau aka sadaka uku so kake ka je gidan wanda suke zama makoki duka cinye su ko to an ka tabi ka to ka kalli sura ka ce ma wannan mai tsawon rashin san gaskiya ni kake ga wannan maganar to ce me mai sai sa ba ku ta daga ma nono wallahi dan haka kai gaba kawai ba komai ba komai ai matan bai bata Allah ya dan da na Allah a gaban ni naka ne ba matsala ni naka ne dan gidan ku Allah ya kiyaye kai hakuri kaji dan kuka ne in bi hakuri ba da ku dan kuka ne haka yake kai ga batan ka ne in bi hakuri ba da ke ne dan shege kake wani kalluna dan wahala kai ban ma da mutumin nan ba wallahi na bishi barawo ne yawwa daya kai ne ka zo muna zaune akan motar can ka ce mu ma kutance to gaskiya bawan Allah bai yarda da kai ba annashi ma kai mai ne to yanzu abun ya tada kan mai tadi yanda kai barawo ne barawo kuma irin ku ne kuke sa adda anan ku sa adda anan ku sa dan buda kugun ku shigo layi ku rinka yin kwace ku kwace yan mata waya da samari sai ku shiga kamala a haka kamar mutanen kirki to irin ku kuma yan sanda sun ce inda muga irin ku ba mai da ku ba mu kama ku mu danka su a gurin yan sanda ko mu kira su a waya su kawo da kun gaggawa to gaskiya ban yarda da kai ba na fuskanci kai mahaukaci ne no go wallahi no go in back ko turun uba mahaukaci ne kai mutumina remove your trouser dan ma fa iyu kwarto wallahi kai wallahi dan ma iyu kwarto kana da lafiya kuwa bari in cire maka la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta kiyama da ta tsaya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa idza qila lahu ta'ala yastaghfir lahu rasulullahi la rusul ashe so da ni yalla bai karuwar da famu Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Dinkiya domin nishaɗi. wai baby in tambaye ki Allah isa na sani. kin san sai na kalli ko ina in tabbatar da cewa babu dan gidanku a kofar gidan nan wai a gidanku ba ai abinci ba Wallahi an girka amma ya ƙare. ai iya salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe ni Allah sarki wallahi kin san ita rayuwar nan fa kai kokari ka bi Allah ka so manzon Allah ka bi uwarka sau da kafa ka bi ubanka sau da kafa insha Allah zaka tayi ta Muhammadu Rasulullahi yawa to ba Hege baki. Warin me nake ji haka? wani dan akuya ne kai shi kin ga yace dan yege zaka ci uwarka da wurin nan shege kana sa masoyiya ta cikin maki ciki ubanka kin ga can ya sha kwana dan banza Gaskiya kam amma warin yayi yawa baby. warin yayi yawa irin bulakagen nan ne wanda ake yankawa da Kirsimeti dan yege zaka ci uwarka wallahi yawa ya gida Lafiya kalau ne. Allah sarki Subhanallahi. Kai. anya ba wata bishe take yin yaya ba kin san bishe mangwaro tana yin yaya fa doyi take yi ai kawai ki bari baby sai mu siya layin ma gabaki da ba shi kenan ba ai ki kokari ina ƙara ga miki so Allah ki so manzon Allah wallahi duk wanda zai ce miki ke bi wani ba Allah ba manzon Allah ba dan higiya ne ko waye Amma wanda ya tusan nan Allah ya Allah ya shi masa albarka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fal ya kul khairan ka faɗi alkhairi ko ka shiru fa ye ma duk wanda ka zaga zagin kanka zai dawo bari in baki wani tarihi akwai wata baiwa Allah da ta rasu aka ɗauki gawa ta zaje a binne ta aka je binne ta ƙasa ta kiyasarta aka ƙara zuwa binne ta ƙasa ta kiyasarta sai wani malami ya ce a ɗauko gawar ta aje ta a bakin kasuwa duk wanda ya zo wucewa sai ya tambaya wannan fa sai a ce ai ƙasa ce ta kiyasarta wani ya ce wata yar shegiya wani ya ce wata tsidanniya wani ya ce wata tambadaddiya da yamma ta yi sai malamin na ya ce a je a ɗauko gawarta ana ɗauko gawarta ta ana zuwa binne ta sai ƙasa ta anshe ta kin ga wannan zagin da mutane suka yi mata ya sa Allah ya wanke mata zanubanta to shi yasa in je ga dan mutum yana tafiya na hakan nan ko yana shan shodi ko yana ɗaya ne irin guman nan kice Allah ya shirye shi wanda ya tusan nan Allah kadai ya san abin da yasa ya tusan nan wani yaron ma a cikin uwarsa yake tusa bare shi wanda kin ga a fili yayi Babe, wai dama kai kake tusan ba makota ba? kuma fa kamar an yi haka kin san biri ya kama da mutum akwai wata tawada da da su wata mata tana so a mallake mata mijinta wai kan mijin take so ko da fa za ta yi oho ina da so tawada zan mallake kan mijin tawada ce ta fashe kin san tawada da doyi haka take wani zubin Tawada ce take wari haka?
Amma dan rufe idan ka ga wani abu. Rufe ido na? Eh. Anya ba takurkulu zaki min ba? Babe ka rufe idan ka ga wani abu. Ba zan mare ka ba? Ya za ka zo kofar gidanmu kai ta min tusa? Warki. Sai ka kumbuga min ciki, ka kumbuga min ciki me zaka dauko ka bani? Zaka kai ni asibiti ne? Ka ji kato. Kawai ki wanka min mari? Ka riga ka cuce ni. Idan kuma ka sake sai na ƙara kwaɗa maka mari a nan. To ba larura ba ce ba? Ni dai kika mara. Na mare ka. To Allah ya isa. Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.